burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike da cire min na fargaba. Allahu al-Azizu ya Rahmanu kaliki, kaban dama kaliki, zan yaban sadiki mai dimbin arziki, ɗan gwani ma'aiki, begensa shi na kama, ɗan gwani shugaba. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike da cire min na fargaba. Rabbuka karo salati marar adadi a gungwani, sabbai dukkan nasa masoya shugaba gwani. Shattijani nasa da barhama gwarzo gwani, wallahi sun so ma'aiki gwarzo shugaba gwani. Bara na shiga baitun manzo da Mustapha, salamu alaika sayyidul arabi manzo mujittafa, sallama na yo gare ka manzo da Mustapha, kaban damar ganinka manzo da Mustapha. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike da cire min na fargaba. Son kare na riga jarumi mai maka, Allah ne masanin sanda nike yi maka. Allah na durkusa ga manzo ɗaha mai maka, zuciya na ta kuna ya zanganka shugaba. Wai yaushe zana ganka mai kyawun lafazi, ɗa gurin Amina mai harshen lafazi, mai tsarkin zuciya kai zanwa lafazi. Yarje min shugaba yabon ka na ƙara cigaba. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike da cire min na fargaba. Kai ne hanya ta nema mai kyakkyawar makoma, kai na rika kai na kama, kai ne ke wa zalama. Na san inda na ganka bana alayin nadama, rushi na zaye tsage ya zanganka shugaba. Na tuna ranar wafatin manzo da shugaba, sahabbai sun rikirkice ranar wafatin shugaba. Mutum ne wanda bai laifi gurin Allah mai ka'aba, sahabbai sun rikirkice suna kewar shugaba. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike da cire min na fargaba. Daman ai ba kamar ka kyakkyawan mursali, mai Umar ne Ali taka da kyau adali. Ƙara min ilimi da zurfin hankali, ƙaunar ka ta ƙara min yalwa kullum da shugaba. Wayo Allah shugaba yaushe za na ganka, indai ba na ganka guri ba ya cika. Kullum nazari na yaushe za na ganka, kukan zuciya
zuciyata yaushe zan ganka shugaba. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike ta cire min fargaba. Na ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike ta cire min fargaba. Kai ne duk abin so sirrin duk halitta, duk wanda ya so ka lallai ya rabauta. Baya cikin kazamta lallai ya rabauta. Don haka shugabana ba zan bar ka ba. Assalamu alaika farji shugaba Muhammadu Mahi, jagaban kullo kalkin da Abdul ilahi. Mai sarauta mai wadata bar mai wanke ruhi. Shugaba jagaba jarumi mumini, kai na bawa uba rahimi sadani. A cikin ceton da za ka yi rangiya ma shugaba. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike ta cire min fargaba. Abal kalbi illa an ya kuna mutayyama halifa garama kun nabi. Muhayyama abitu mulailatun musahara na mai shida lizikirin lalzi kada babada'an famatama wasaje lafi lawar galili wajirati niyamun wajamni kallama zane mabarama nazimu darab lafza fi zikir wasfihi wa ahasa bi wasfil badar duran munazama Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wakati musalakir salakatma wakadama bihi lala kullal anbiya'u manalahum bihizi latul hadarat wakir wazama rasulan minal maula wa adam lam yakun ويبقى رسولا دائما ومعظما فنشأته كنزية الحق وهده لذاك كان قاسما ومقاسما وأيو جميع الرسل أيو محمد فمنه إليه كل شان وأمم مواهب رب العرش داها محمد ورحمته ورحيم فأكرم بشير نذير مفزد وهو قاسم جواد كريم باسد الكافي منعم مكفى أمين وهو في رسل مجتبى حبيب إله العرش بدأ ومكتوى وأبيا ليصدق الغمام بوجهه نار ليل جال إذ كان مظلما قلوب جميع الكلجاهيا بنوره وألسنه وهيا فذاكها وعلما فذاكها وعلما ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike ta cire min fargaba. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba. Zuciya kai ta rike ta cire
na fargaba. Burina ba ya cika in ban ganka ba shugaba, zuciya kai ta rike da cire min na fargaba. ABK